Ba an samu sallama ne? Anu alaikum salam ya san tana zuwa. Ci gaba. Wani da Allah da Allah. Sanan wakila ko mu mai gida? O oga ya fita? Sabon salo. To ya yake haƙuri. Irin ana da yin sallar dai an rage lissafi. Kina ji na? Amma akan mai ba this time around a kora mu oga. Ba zan yarda ba. Ke kuma da ke nake. Tashi bannan. Ya ciya. Tashi. Ba ni kuɗi na, ba ni goge na. Ba ni kuɗi na, ba kuɗi na. Ina. Wai ta gani tana so babanta yana ta samu kuɗi. Shi ya ga dama uban. Yara mana. Ya gaske ne. Kwana biyu. An ci sungula mama. Lafiya? Ba lafiya ba. Ya kira mai ki sai a hankali. Wallahi kai dai wannan dan alacin ne zai sa. An ci sungula mama. Na'am. Me ke faruwa ne? Kai matsala gare ka wallahi. Gidan haya ce. Yara mana mu je. Aina! Wa aina daya. Aina, ko ku je ciki. Wai su an ci sungula mama. Mu A ne ba gidan zan nan yadda fa. ba. Mu ne gidan nan fa. Ba za a juye ba no. Dare da rana a gidan nan. Baby go service. Ka san me zai faru? Wa? Kana ji dan tsaya haba. Baby go Kan service. me haka? Nawa ne kudin? Naira 3,500. Kan naira 3,500. Sas. Ya amana ta wuce 3,500. A gurin ka ba? Zan baka 3,500 da dare idan na dawo. Da gaske? Da gaske. A'a ni na sa ban jawala. To ai To ai me? yar amana Za ka je talawar? ba matsala. Sai an jima. Hausa! Sunan uwata ba. So. Wannan wanga da muke. Ba, ina zuwa. Ɗaya watin da ina zuwa. Saya a je watin nan. Wanda sabon kar. Wata ya kan wannan. To, shiga da shi ciki. Ni dai na gama abin da zan je kasuwa don Allah. Ke kuma zo ki sallar ki ya take tunda na ci galaba. To na gode. Zo ki sallar ki ma a'a. To an ci sungula hamama. Ni kan ai abu na ga fa karfi na ne da shige ɗaki. Ina da ke zundube biya a ta zundube biya kina biya na da akan kai.